kapitin nan da ya tashi daga siyasa ne yake faruwa to su yan siyasa kansu hade yake wuri daya mu kuma talakawa da za watsa mana gero mu tafi muna ihu za hau mulki ma wani honorable zaka in ya gama ya hau yanzu mun wuce mu tura mota hayaki buge mu yanzu ka tura nan ta tashi za sa rubas sai tashi sai kashe ka to ba sa rubas ba shin ba siyasa yalla jama'a in zan mu yi siyasa da zuciya kar mu yi siyasa da kokolwa saboda kokolwa yana bugawa zuciya shine yana fadan gaskiya na fada gaskiya ko ban fada ba in ma ka yi fushi ka koma gida ka yi barci in ka yi barci ka tashi zan ga maka gaskiya kila mafarkin da zan ka ga magana na ya fito maka jama'a ba zan cika ku da surutu ba saboda mu yan bakin duka wanda zai kira na Nigeria yace mani yana so yi takara da APC ka zo ka zage mani APC ka zage mani PDP ba zan yi ba in za ka ban kudi saboda kai zan yi maka amma za ka ban kudi dan zagi dan wanka ba ruwan nan saboda kila gobe shine in kai yau kai ne kila zan zage shi saboda ka ban miliyan daya shi kuma kila zai iya ban miliyan biyu ina zage shi ban samu ba ba na cuce kai na ba don mu zauna lafiya Nigeria kasa da al'umma da zaman lafiya ya fi zama sarki ba ma wai dan sarki da na ci ba dan sarki ma ba zaman lafiya ba zai fita je wani wuri ba ba haka ba dala ku taba ma kanku.